A shekarar 2015, Ilyas matashi ɗan asalin ƙasar Morocco da ke zaune a ƙasar Norway sun tafi ƙasar Morocco da iyayen shi domin ganin 'yan uwa da abokan arziki. Bayan isar su Morocco ne wata rana Ilyas ya kai har karfe 3 dare yana kallon TV. Yadda bayan ya kammala ya tsaya a jikin taga yana kallon waje. Yadda ya ga kan titin babu kowa saboda dare yayi, amma sai hango wani mutum mai sanye da baƙaƙen kaya daga sama har ƙasa. Yana tsaye cak bayin motsi. Ilyas ya cika da mamakin me wannan mutum yake cikin tsohon daren nan a waje. Sai kuma ya ga mutum ya juya ya fuskanci wani gini. Akan idon Ilyas mutumin ya ɓace wanda hakan ya sa Ilyas cika da tsananin tsoro da firgici. Kuma da ƙyar ya iya rintsawa a wannan dare. Ilyas bai faɗa wa kowa abin da ya faru da shi ba, har suka gama hutunsu suka koma ƙasar Norway. Bala'in ya fara ne a ranar da Ilyas ya koma ƙasar Norway. Da dare, wanda a ranar ne ya fara samun sleep paralysis wanda aka fi sani da dannau a yaren Hausa. Yadda wata bakar halitta ta bayyana a ɗakin shi tana ta masa magana, kuma shi ma yana amsawa ba tare da ya iya motsawa ba. Kuma mahaifiyarsa ma ta tabbatar cewa ta ji shi yana magana cikin bacci. Ilyas ya tashi wannan ranar da kumburarrun kafafu da kuma wasu irin munanan kuraje da suka feso mishi a jiki, wanda hakan yasa aka yi gaggawan garzayawa da shi asibiti. Likitoci sun iya binciken su amma sun kasa gano wani irin ciwo ne ya bayyana a jikin Ilyas. Yadda daga ƙarshe suka rubuta mishi magunguna sannan suka sallame shi. Bayan komawa Ilyas gida ya samu lafiya, amma kuma sai ya zama mutum mara magana sannan baya son shiga cikin mutane. Nan ne mahaifiyar shi ta ba shi shawarar ya je a mishi ruƙiya, amma ya ki. A haka har shekara ta zago suka sake komawa Morocco hutu. Nan ne Ilyas ya tarar da wata cousin ɗin shi ta kamu da cutar shafar aljanu, kuma tana zuwa gurin wani malami yana mata ruƙiya. Ganin haka ne shi ma Ilyas ya yanke shawarar cewa duk lokacin da za ta sake zuwa shi ma zai je a mishi. Da ranar zuwa ruƙiya ta yadda aka nuna musu wasu kujeru aka ce su jira layi ya zo kansu. Ilyas ya ce daga inda suke suna jiyo karatun Ƙur'ani, wanda hakan ya sa ya ji ran shi ya ɓaci, amma ya ta danna ɓacin ran nashi har layi ya zo kansu. Bayan sun shiga ne aka fara yi wa cousin ɗin nashi ruƙiya. Yadda ta fara ihu mai ƙara tana buge-buge, nan take Ilyas ma ya fara ihu. Ya ce yana ji kamar ana ƙona shi da ran shi ne, kuma ya ce a lokacin ne ya ji alamun cewa kamar akwai wani abu a cikin jikin shi. Bayan an kammala ruƙiya, maimakon abu ya yi sauƙi sai kuma ya ƙaru. Domin sai da Ilyas ya shafe sama da sati 2 yana ganin wasu irin mugayen halittu suna bayyana mishi suna firgita shi. Bayan wani lokaci kuma sai abin ya lafa, sai kuma ya fara jin tsanar zuri'ar shi, yanda yake ji kamar ya kashe su. Kuma ya ce idan ya kalli fuskar kanwar shi sai ya ga ta juye ta zama abun tsoro. Amma ya kokari ya danna zuciyarsa ba tare da ya aikata hakan ba. Ana haka ne hunku ya kare. Ilyas da family shi suka koma kasar Norway. Yanda ya koma bakin aikin shi a wata supermarket. Wata rana saboda yanayin aikin shi Ilyas ya yi dare a gurin aikin. Yadda abokiyar aikin shi ta nemi alfarmar ya raka ta domin tana tsoron bin hanya da daddare ita kadai. Ilyas ya raka ta har kofar gida, amma bayan sun isa kofar gidan nasu sai ta fara waige-waige, sannan ta tambaye shi ina ɗayan budurwar da ke tare da shi take. Cike da mamaki Ilyas ya ce wata budurwa, ai ni kaɗai ne sai kuma ki. Nan ne ta rantse mishi kan cewa tun tahowansu akwai wata budurwa mai dogon gashi sanye da farin tufafi biye da su, sannan tana kallon ta cikin tsananin fushi kamar za ta dake ta. Ilyas ya cika da tsananin mamaki don shi a tunanin shi halittun sun daina bi, domin ku an kwana 2 bai ji su ba. Kuma a nan ne ya daɗa tabbatarwa kansa da cewa halittun suna nan biye da shi, kuma suna korar duk wani wanda ya ƙoƙarin raɓar shi.